ina so mu danyi wata tattaunawa da kai. Ba wani damuwa wani. Menene babban abin da ya fi baka takaici a halin da Najeriya take ciki a yau? Akwai matsaloli kwarai da gaske na rashin zaman lafiya. Da me kuma? An samu koma baya wajen fanni daban-daban. Kamar ya kenan? Rashin haɗin kan ƙasar nan. To amma menene ya haifar da irin waɗannan matsalolin? Rashin zaman lafiya. Mr. President, mecece matsalar da ta hana kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi Najeriya? Babu kayan aiki. Kamar ya, wani wace kalar magana ce? Ɗaya daga cikin matsalolin ku kenan. Oh, kana ga wannan hujja ce? Mr. Atiku, ko za ka iya bayyana wa talakawa makasudin tsayawar ka takara a 2023? Makasudin tsayawa na shine domin akwai abin da ban taɓa gani ba a rayuwana a ƙasar nan. Me kenan? Tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. President, me kuma za ka ce akan waɗannan matsalolin da Atiku ya bayyana a matsayinsa na mai neman takarar kujerar shugaban ƙasa? Sai an ɗan ba da lokaci. Abin takaici ne.